Wai dan dole ka sani ke faro ko? Kana da labarin irin tallafin da mai girma da majalisa ke bada kuwa? Wai kai ka gama tunanin naka? Ban gama ba. To, sai wai abin da yayi ba. An yi hanya sabuwa ful mun hau more. Tallafin asibiti an bayar muna samu. Tallafin gona mun bayar an bayar muna samu. Makarantu an ce baki yara amma mun rasa waye. Wannan dai kowa ne to masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne amma kuma Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka da shiga ƙara. Kun tsaya kuna mene ba ku tafi ba? ina Wurin ba da tallafi. Tallafi kamar yaya? Annan dan majalisa. waje barwa Dan majalisa. Wai kana nufin dan majalisa mashego? Shi Abubakar Abulaba. Abubakar Umar Abuli. Abubakar. ka bai da kai kan karki tani wanda ban shi ne wannan hanyoyin da tallafin nan Ai da tallafi da hanyoyi da taimakon arziki ko ta ina shine. Da abin arziki har kujerar maka. Kundura ne. Kutaya ni minna. Ya kai. Kutaya ni minna. Maza masa minna. Duk mazaunin masheku. Constituency. Wallahi ya karu. Alhamdulillah. Ahmadiyya ya zo ya duba kowa an kawo sunan kowa. Bayan kuɗi na gudunmuwa da aka bada. To ni dai an ban mashin. Alhamdulillah. An baka mashin. An ban mashin. a cikin mu hudu a ware ka baka mashin saboda kai karamin Kai sunan kowa ya fito. Sarkin noma. Na? Kai da baka da gida Abubakar mai shegu ya baka gida. Allah ya masa albarka. Sai duwaye. Allah barka. Kai da kake jan motar haya. Abubakar mai shegu ya sa maka aikin yi da kai karatu. Alhamdulillah. na magana kamin ka ce komi na san nawa jirgin sama za a bari Mai girma Ahmadiyya ya baka babban gona domin noma. An baka ku. Ina maka munna. An baka Ina maka munna. Ka ce alhamdulillah. let's go Ni na amince ga mashin ya karba ni a bani gona. a baka Kai na ka bari mashin. Zan bashi. Ai Abubakar Umar bai bar komai ba. Shi Abu ne. Bai bar kowa ba. Mashin. Tun da wannan yaro ya zo ya faɗa, kuma muka ji maganarsa, mun tabbatar da cewa Ahmadiyya ba ƙarya ba. Kware da gaske. Shaye abin da shaye faɗa, ka ba dai ba wanda ba. Ina gundura. Ina dan dolo. Sarkin noma. Na'am. Irin wa'annan su muke addu'a Ubangiji Allah ya sa su maimaita. Amin. Kuma ƙara maimaita. Amin. Su maimaita. Amin. Allah maka su faɗi ba. Wallahi tallahi Kuma kuwa. irin su ne muke zuwa mu yi wa addu'a amma dan dolo. A ce kai ka ɗauki bashin ka bashi gona ba a yi maka wayo maka ba. Ni na tarbi ka ce a gida maka babur. ba a yi min wayo ba da abin nan yi kaftu gara ga sama iska in ji fu To na amince, dole ne na baka mashi. na gode Ni kuma na karɓi gona. Amma yanzu me za ka ce ma mai girma ɗan majalisa Ahmadiyya? Badalla. Gyara da kyau. a jama'a assalamu alaikum karkaf a gidanku In muka haɗa mun zaka faɗa masa kenan. Ina jin ba ka. kamin shi zan fara gaya ma al'umma tukuna Ina jin ka. al'umma ku tsaya tsayin daka ku tsaya da kafafunku wanda ke maka alheri ka tsaya wurin shi wanda ke ta maka ka tsaya wurin shi gona titi hanya asibiti tallafi marayu marashi duk ya bayar saboda haka amshi gaba ɗaya kowa ya ansa To. Ahmadiyya ya taɓa Ya maimaita!